Saddam Hussein, shugaban ƙasar Iraq da aka yanke wa hukuncin kisa ta hanyar rataya, kuma aka kaddamar masa da hukuncin aka kashe shi a cikin ƙasarsa a ranar 30 ga watan Disamba shekarar 2006. Daidai wannan hukunci ya janyo cece-kuce da kuma rudani domin an kasa gano abin da Turawa suka zarge shi da shi, wato na mallaka da kuma amfani da makamai da ake kira da WMDs, wato Weapons of Mass Destructions. Manyan makamai ne da suke da ƙarfin yin barna, wato kamar makaman kare dangi, wato nuclears, da kuma iskar guba, wato mustard gas, kuma yin amfani da ƙarfi fiye da kima akan dukkan wani wanda ya aikata masa laifi a ƙasar. Kama daga wahalarwa da kuma munanan hukunci da bai kamata a aikata wa ɗan adam har ma ga zuwa ga kisa. Irin su kunna wutar sigari a jikin mutum, duka, harbi, kai har ma da tsoma kan mutum a cikin ruwa, da sauran nau'ukan azaba kala-kala akan waɗanda suka aikata masa laifi. Saddam Hussein, wato zakin gabas ta tsakiya, mutumin da ya so ya zama zakara ko kuma ɗaya tilo a yankin nasu na gabas ta tsakiya baki ɗaya. Yankunan da suka hada da Iran, Bahrain, Jordan, Palestine, Oman, Qatar, Saudi Arabia, Syria da kuma Yemen. Al'adu, tunani da kuma siyasar Larabawa, Saddam Hussein ya so ya kare na yankin Larabawa baki daya a shekaru da ya na shekara 23 yana mulkin kasar Iraq. Lokacin ne ya zamto shugaban da aka fi yawan tsoro a yankin Larabawa da ma yankin Turai, domin sun yadda cewa ba abin da Saddam bai iya aikatawa ba don kare matsayin shi, mulkin shi da kuma ikonsa. Inda Turawa suke masa lakabi da suna the most aggressively violent dictator, wato mafadacin shugaba mai mulkin kama karya. The man was a cruel dictator, came to power by force, he killed many people, and he was totally cynical, the American attitude. Miliyoyin mutane ne suka mutu, waɗansu suka jikkata, a yayin da aka gwabza yaƙi tsakanin Iraq da Iran, Iraq da Kuwait. Lokacin da ya ƙoƙarin mamayan ƙasar Kuwait da kuma lokacin da Amurka ta shiga har ƙasar Iraq ta yaƙi abokin nata, wato Saddam Hussein. Duk da ƙarfin mulki da kuma iko da yake da shi na Saddam Hussein, amma mutanen ƙasar suka dinga murna lokacin da suka dinga cire hotunansa har ma da faɗar da mutuminsa. A daidai lokacin da ƙawayensa da suke mu'amala tare, wato ƙasar Amurka, suka juya masa baya. Wanda a baya shekaru kaɗan da suka gabata sun taimaka masa matuƙa wajen yaƙan makwabciyarsa, wato ƙasar Iran. Sai gashi a yau su ne suka shigo har cikin ƙasarsa kuma suna neman sa, sannan kuma neman domin su kashe shi. Sun sha wahala matuƙa bayan tumɓuke mulkinsa a wajen neman sa cikin ƙasar shi ta aihuwa, wato Iraq. Cikin wannan bidiyo za mu yi bayani cikakke akan son kai, sarƙaƙiya, munafurci da Turawa suka nuna akan zarge-zarge kan mutumin da ƙasar Iraki take kewa shekaru kaɗan bayan sun ba da gudunmawar kashe shi, kuma kai babban birnin ƙasar har ƙasa, wato birnin Baghdad. Inda da na sani ya biyo baya shekaru kaɗan bayan kashe Saddam Hussein, inda talauci ya biyo baya da kuma rashin aikin yi. Madubin gobe, kallon jiya don gyaran gobe.